da kai, sirrin zamani na gansu tare da kai. Allah ka bar mu da Fatima. Salamu ala ma'asumiya, jinin jikin annabin mu sharifiya, wanda ya so ku ba shi ba shan wuya, a ƙara kula da mu fauziya. Tabbas komai na gare ku kulliya. Ka bar mu da Fatima. Ina kamar ki ne a duk al'umma, Allah naki annabi naki an gama, sharifai 'ya'yanki sai kuma, ga mijinki gwanin raba gardama, kin isa kin cika wallahi mukarrima Fatima. Wanda ya rike ki ya rike Allah, wanda ya bar ki ya bar Allah, sai mu kara kula bayin Allah, domin mu kaucewa jalala, ga hanya miƙaƙiya ta shan daula. Ka bar mu da Fatima. A gaba ɗaya ban ji kuma ban gaba mai kama da Muhammadu Mujtaba. Na ji Fatima sak take da Mujtaba, ga wasu bayanai nan mu je gaba. Ba ta al'ada kaji 'yar Mujtaba Fatima. Dukkanin ahalin gidan annabi, bayan wafatinsa al'arabi, waye cikinsu ne ya fara bi, in banda ita da ta zama ruhi da kalbi. Umma Abiha ta kai mu karabi. Allah ka bar mu da Fatima. Zakiya kin kai dole ai zancenki, amma ta gaba ɗaya ina kamar ki, ba a matan ba har mazankin masu birki, ya zam wajibi a duk kusa gaishe ki, ya sayyada Fatima. Na ce labbaiki, kin biya sarauniya amanar Allah, sajida abi daɗiyar manzan Allah, siddiƙa kyautan suna daga Allah, da ke akai abinda akai sirrin Allah, jinjina ta gare ki sayyada Jamila. Ka bar mu da Fatima. Ni wallahi ina ƙaunar Fatima, fansan jiki da ruhina na sallama, komai za a ban dai ba Fatima. Ka rike abun ka ban san sama, hadina na rike a ƙaunar Fatima. Kuke yi sayyada ko ba a roƙa ba, kyautan ku ba kan mumini ya tsaya ba, mai muke nema da ba su ba mu ba, mai muka samu ne da ba ta silansu ba, su ne sanadi na halittun Rabba. Allah ka bar mu da Fatima. Ashe da soyayyen ku ake samun ku, yawan bincike baya sa a gane ku, ashe tafakkuri baya samu ku, jazaba
bisa bajatan wajamala subhana mataradda binuri wa waqari subhana man yara sagan mali fi sufa subhana man yara waqa